Ado Isa Gwanza, shahararren fitaccen mawaƙin nan wanda aka sani da Ado Isa Gwanza. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo na a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV. Da Allah dan uwa ina roƙonka da idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha mai albarka, kar ka shafa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora. Sannan kuma idan ba ne farkon zuwa ka wannan tasha mai albarka ba, ka daure ka dinga mana share, like da comment a zuwa group ku na Facebook da kuma na wasu, domin haka ne tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku. Idan ka kasance kana bibiyar wannan shahararren mawaƙi wato Ado Isa Gwanza, ka tabbatar da lallai zahiri jajirtaccen mawaƙi ne wanda yake ƙoƙarin wajen kawo muku shahararrun waƙoƙinsa akai-akai. Idan ba ka manta ba, a baya-bayan nan ya fitar da wasu shahararrun waƙoƙi waɗanda suka yi trending a social media irin su Instagram, TikTok da ma dai sauran social media baki ɗaya. Wannan fitaccen shahararren mawaƙi dai waɗannan waƙoƙin da ya fitar da su ba wasu bane sai War da kuma Tas. To a wannan karo ma wannan shahararren mawaƙi wato Ado Isa Gwanza still yana so zai ƙara sakar wata waƙar tasa wacce ake sa rai ita ma za ta bi sahun bayan waɗancan waƙoƙin da ya fitar kamar yadda suka yi trending, ita ma yana sa ran za ta yi trending kamar yadda suka yi. To ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin lokacin da zai fitar da waƙar tasa a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka. Wannan shahararren mawaƙi dai wato Ado Isa Gwanza. Idan ka biyo mu a cikin wannan har ƙarshe zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu, za ku ji yadda sunan waƙar da kuma ranar da zai sake ta da kuma yadda zai sake ta duka idan kuka biyo mu. Sai dai ina ƙara roƙonka da idan yau ne farko zan kawo wannan tasha mai albarka, kar ka shafa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mu ɗora. Sannan kuma idan ba wani farko zan kawo wannan tasha mai albarka ba, na roƙonka da ka daure ka dinga mana share, like da comment a zuwa group ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin hakan ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV domin jin wasu sabbin labaran akan wannan shahararren mawaƙi wato Ado Isa Gwanza, wanda ya shura aka san shi kuma musamman ma a ɓangaren waƙoƙi, yadda musamman ma waƙoƙin gidan biki da kuma koɗa mata. Mu haɗu ta cikin wani sabon bidiyo namu domin jin yadda zai kawo sabuwar waƙar tasa a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka kafin mai ban kwana da ita. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka. Mun gode. Sai anjima.